Gaskiya ɗaya ce TV. Shin me kuke tunani a tsakanin Nura M Inuwa da Umar M Sharif? Sannan kuma me kuke tunani? Haka zalika menene dalilin da yasa suka yi shiru ba su ƙara fitar da album ba? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Gaskiya ɗaya ce TV. Wannan tasha mai albarka mai alfarma za ta kawo muku wani babban albishir tare da wani abin mamaki da kuma abin takaici tsakanin Nura M Inuwa da kuma Umar M Sharif. To a haƙiƙanin gaskiya Nura M Inuwa da Umar M Sharif kowa ya riga da ya sani cewa mawaƙa ne kuma sannan suna bala'i a wannan ƙasar. Idan na ce bala'i ma'ana ina nufin cewa suna tashe a wannan ƙasar ta mai albarka. Duba da yanayin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwarsu na baya. To a haƙiƙanin gaskiya wannan karan fa jinsu kake shiru mun kasa gane cewa menene asalin dalilin da yasa suka ƙi cire album su biyun. Yayin da babban labari na abin takaici shi za mu fara baku. Babban abin takaici shine mawaƙi kamar Nura M Inuwa a ce har yanzu shiru kake ji babu motsi babu alama na album duk da cewa masoyansa suna nan gwiwarsu yana nan daren dam har yanzu gwiwarsu ba ta yi sanyi ba. Domin kuwa suna nan suna ta tsimayin album ɗinsa mai albarka wanda har sun riga da sun yi masa suna suna kiran wannan album ɗin Mahadi. Wato Mahadi album zai zo da wani kalan abin al'ajabi idan har Allah ya sa ya fito ɗin to amma sai dai kash babban abin takaicin shine suna nan ne fa suna yi ba tare da shi sarkin ya sani ba. Na nufin Nura M Inuwa ba tare da ya sani ba. Domin kuwa ana nan ana ta shan gwagwarmaya ana ta shan cece-kuce a tsakanin masoyin Nura M Inuwa da kuma masoyin Umar M Sharif. Duba da yanayin yadda Nura M Inuwa ya jinkirta sosai da sosai bai cire album ba domin ba a taɓa ganin hakan daga gare shi ba. Shin tsufa ya yi ko kuma har yanzu yana nan daren dam? Domin kuwa har yanzu babu motsi kuma sannan babu alamar fitar da album ɗin na 2025 wanda ake masa laƙabi da Mahadi album. Shi ko Umar M Sharif yana nan ya ɓage da yin series film duba da yanayin da yake shan gwagwarmaya a cikin rayuwarsa na harkar series film. To a haƙiƙanin gaskiya shi ma fa yana nan fa ya jinkirtawa bai fitar da album ba duk da cewa masoyin nasa ko kuma ɗan uwan nasa ko kuma abokin aikin nasa ko kuma abokin karawar tasa wato Nura M Inuwa shi ma ya jinkirta amma kuma mun kasa gane kansu gabaki ɗayan. Wannan shi ne babban abin takaici da yake tsakaninsu wanda masoya suna nan suna ta tsimayi amma kuma ji kake shiru. Babban abin farin cikin shi ne Nura M Inuwa fa yana nan fa ya sanya challenge akan wata waƙa ta gwamna ɗan Moɗi wato gwamnan jihar Jigawa. To amma kuma ana nan ana ta cin gwagwarmaya tsakanin masoyan nasa kuma 'yan TikTok ɗin nasa waɗanda suka fito suka nuna duniya cewa su fa za su yi shi ne ko da kuɗinsa ko babu kuɗinsa. To amma kuma an samu ɗaya ya fito ya nuna duniya cewa shi fa ba zai yi ba. Duba da yanayin yadda kamar yana ji a jikin shi za a yi selecting ne. To dama shi challenge yana da haka ko da yaya kai aiki to tabbas za ka ga kamar kai ka ci amma kuma akwai wanda ya fi ka cancanta kuma ka ga ya ci. To babban abin damuwa a ciki kuwa shine shi Nura M Inuwa ko ya riga ya sani cewa shi fa mawaƙi ne sannan kuma shi yana da kuɗi daidai gwargwado ga yakana ga haƙuri kamar yadda Umar M Sharif shi ma yana nan ga yakana ga haƙuri. To amma kuma abubuwan da ya kamata a ce yanzu ku sani kuma ku ƙara zama a kansa shine sarkin Nura M Inuwa wanda aka fi sani da mai zamani haka zalika ake kiran Umar M Sharif shi ma sarki mai zamani. A cikin su wane ne ya fi cancanta a ce ya zama sarki mai zamanin duk da cewa Nura M Inuwa ya fi shi yawan waƙoƙi ya fi shi yawan albums. To amma fa Umar M Sharif ya riga Nura M Inuwa fara waƙa. To amma sai dai kash a wannan shirin namu ya kamata a ce mun bambance zare da abawa amma kuma sai dai lokaci ya yi mana ƙaranci. Gaskiya ɗaya ce TV ta ku ce fa ba ta kowa ba. Kar ku manta da yin subscribe, like, share, comment. Mu haɗu a shiri na gaba.